ala tamisu a'a kasa abubuwan da ke faruwa cikin compound din nan namu kuwa ke faruwa ne haka wallahi wallahi yago na ne na ga sun ne ke damun shi wani dolen yago ne kwata kwatan shi bai gane komai wallahi wai ai ni da kai maganan dolanci ma shine abun ke ban mamaki wai anya ni duk duniya akwai dolo irin yaro na ma kuwa kai ka share wallahi yago na tikakken dolo ne kai ko dai agwada ne dai akun agwada ne agwada to kira yaron ka ya nuna mana dolancin shi maganan idi na ban baba ah sanu ah ya dai idi za a yi ganin shagon ilali ana ji na ka je ka siyo mu magi na da gibi ha baba gaskiya kun cika yake zawa ni kullun ni kadai ne yaro in batta dolo da aike shi bai ci baba ina kudin ba kawai bai tambaya kawai ya tashi ya tafi gaskiya kun ne yawa yaro dolo ne yana sa ni so da yawa ma aka rama kalla ka bari ka ji ai yaron ka haka ya fina wa kyau ka da ma za a yi canji ah dai da kona kai to ba da ka gani tasu kai tasu ka ji dai tasu ya baba dai iska mai yana ciki ba wallahi yana ciki Tasu! Kai kullun kaman ustaz amma ga kanan dai wani galgal. Ka shiga ciki ka tambaye mahaifiyarka ko ina cikin gida da Allah da abin da ta gaya maka ka zo ka gaya mu. Ka ga abin da nake gaya maka ko? Yanzu zai kawo sako. Yanzu nan zai kawo sako. Baba. Na ji mama ta ce ba ka nan, ni kuma na dudduwa ban ganka ba.